na kune na yau da kullum babaye na hotoro adam cm lawan ke taba mun piano Allah ya jaza mani 906 846 71 a ci gaba da sauraro lafiya Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban gayi Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban gayi Sarki gwanin baiwa yau ma nazo ka jiro kona dai da kai shugaban gayu sarkin halittu gaba dai Allah kai ka san daga bukatuna Muhammadin jawada sarki kane kake bani in nazo ka kara fada da girjina so mu je jawada birni dalalani ka jiro kona dan kai kadai ke tausaina idan kayo mina Allah ba wani wanda za ya ga karshe na wanda za ya ga karshe na Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban gari Allah kanin ka salatin ka ga shugaba fitilar duba mun gaida kai shugaban gayu dan Aminatu mai garin Makka kaunar ka shine silar tuba Muhammadin jawada sarki Alai da dukkan sahabansa a cikin su ne ban cire ɗaya ba Zo mu je jawada birni Auliya sun fasa kirjina Amma da kaunar mahaikina Ka bar su Ahmad Tijjani Barhama Gausi farin duba Gausi farin duba Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban gari Sallama mazanmu da matanmu babaye ne ke kidan gwarzo mun gaida kai shugaban gayu Muhammadin jawada sarki gidanka dai gashi yau nazo Muhammadin jawada sarki kai mini sauka ta alfarma a cikin abincin gaba kan zo zo mu je jawada birni yanzu baiti nake yi ma Muhammadu masal farma riga ta saki ba a ganin ki dole sai dai jikin gwarzo sai dai jikin gwarzo Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban gayu Muhammadin jawada sarki ya gaida kai mutumin gayu mun gaida kai shugaban gayu mai zamani koma a ina ya zarta dukka fa mai layu Muhammadin jawada sarki kura da na ba aradu ta san ta fi gaban sarkin mayo zo mu je jawada birni abun hadiza masoyina Allah ya kare shirin arna angona atali ila fi kashaka sire dukan gayo kasire dukan gayo Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban Safa safa ake kamun fara ku zo ku ji zance na mun gaida kai shugaban gayu tafi na hannu mun shaida baya tsare hasken rana Muhammadin jawada sarki baban Abdul Malik giwa ba wanda za ya ce ma bauna zo mu je jawada birni hali kake mai ba da ruwa sunan uwa ban canzawa kai ogansa ne ka zo ka ji zance na ka zo ka ji wake na Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban gari kwata wanka zo a ga ogana mun gaida kai shugaban gayu mai ado da shehun mu mai kusa Allah ya karo yawan kauna Muhammadin jawada sarki yayan sawuwa yayan hadda farin ciki ga masoya na zo mu je jawada birni su aisa kan magara wa gida mai mangoro shi yake da kuda yaro na tela jibir na ga jami a kai da kai kun kashe fauna wakka dogana Muhammadin jawada sarki mun gaida kai shugaban gari ta asuba ne ake tasawur ba wai da rana ba kun ji ni mun gaida kai shugaban
ina shi mijin mai je ko za a ce wa angon karni Muhammadin Jawada sarki kada muna za mu sake ro amma masara sai da rani zo mu je Jawada birni Muhammadu kai ne birni dan fulani suke jira ni Baba yana kana fotoro da yau ma da zo ka kula ni ni ka sake kula min ni Muhammadin Jawada sarki mun gaida kai shugaban gari Hadiza banga kina liki wa yau ina wake angonki mun gaida kai shugaban gayu mai ruwa maza zo ka zuba min yanzu ne zana yo wanki Muhammadin Jawada sarki Hadiza kiwa ta mata ce a ko ina ba ta yin rake zo mu je Jawada birni Jawada daya muka je goma Allah ya kara dukan girma kyautar da zaki mini Hadiza sarki mun cikin banki ayo mun cikin banki Muhammadin Jawada sarki mun gaida kai shugaban gari ina madam attaki taso angon kushi ne yake tashi mun gaida kai shugaban gayu a cikin matan Jawada birni madam atta san ba ta yin kushe Muhammadin Jawada sarki matar Muhammad randa nazo a gidan ku ne za na sha taushe zo mu je Jawada birni kamar kiya zama ugana ya fada ni a cikin rana dalilin dela jubur na gajan mi baba ya ba ayi mun kushe ba ayi mun kushe Muhammadin Jawada sarki mun gaida kai shugaban gari baba ya ni za na jabar ki sha ta dalibi ya sunana mun gaida kai shugaban gari ni fotoro ne gari na dai amma guru ne mazauni na Muhammadin Jawada sarki Tafatul aglaki kada kata kaji zance na so mu je Jawada birni shin fatihu yayi mun komai Allah shi ma yayi mai komai maso yana ina gaishe ku baba yadi kunyi mun rana ni kunyi mun rana Muhammadin Jawada sarki mun gaida kai shugaban gari Muhammadin Jawada sarki mun gaida kai shugaban gayu Muhammadin Jawada sarki mun gaida kai shugaban gayu